A cikin duhun dare, a kusurwar gidajenmu da titunan birane, akwai wata ƙaramar halitta da mutane ke rainawa. Wannan halitta ita ce kyankyaso. A yawancin lokuta, ana kallon kyankyaso a matsayin alamar ƙazanta. Amma a bayan wannan tunani, halitta ce mai cike da sirri da hikima. Abin mamaki, kimiyya ta nuna cewa kyankyaso ba mai kazanta ba ne kamar yadda muke tsammani. A maimakon haka, halitta ce mai matuƙar tsafta. Kyankyaso na shafe wani babban ɓangare na rayuwarsa, yana wanke jikinsa, yana amfani da kafafunsa da bakinsa wajen cire ƙwayoyin cuta, datti da duk gaɓoɓin da ke manne da jikinsa. Masana sun gano cewa duk lokacin da kyankyaso ya taɓa fatar ɗan adam, sai ya ƙara tsananta tsabtace jikinsa. A fahimtarsa, ɗan adam mutum ne mai ƙazanta. Man jikin ɗan adam na ɗauke da ƙwayoyin cutar da ke cutar da shi. A ganinsa, ɗan adam yana ɗauke da ƙazanta da ke barazana ga rayuwarsa. Wannan ɗabi'a ba don ƙawata kai ba ce, dabara ce ta tsira da rai. Ta hanyar tsafta mai tsauri, kyankyaso na kare kansa daga cututtuka a wuraren da ake cike da ƙwayoyin cuta. Yana tsaftace na'urorin jin wari da taɓawa domin gano abinci da haɗari cikin sauri. Sannan yana kashe guba kafin su samu damar shiga jikinsa. Wannan ɗabi'ar tsafta ce ta sa kyankyaso ya rayu tsawon miliyoyin shekaru, tun kafin zamanin dinosauri har zuwa yau. A cikin duniyar halittu, tsafta ba alamar wayewar ɗan adam kaɗai ba ce, tsohuwar dabara ce ta rayuwa da wasu daga cikin mafi ƙarfinsu ke amfani da ita. Yayin da biranenmu ke ƙara cunkoso, fahimtar wannan ƙaramar halitta na zama muhimmi ga lafiyar jama'a da dabarun sarrafa ƙwari. Domin a duniyar halittu, waɗanda suka fi tsira su ne waɗanda suka fi sanin yadda za su kula da kansu. Halittun Duniya TV muna tona asirin halittu domin mu fahimci hikimar mahalicci a cikin kowane rai.